قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون duniya baki da tabbas mutuwa mai yankan kauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma ya faɗa mana cewa duk abin da ya farko tabbas zai yi ƙarshe, gashi nan muna gani. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro. Yanzu muga wani zafin bidiyo yana yawo a social media kan cewa wannan jarumi Suleiman Bosho dan wasan barkwanci Allah ya masa rasuwa, yayin da mata cikakken wannan bidiyo a wannan channel nan mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro, kafin cikakken bidiyon dan Allah, idan wannan shine wato ainihin zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alama kararrawa dan samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alama kararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mata cikakken wannan bidiyo a wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma kafin cikakken bidiyon dan Allah mai sauraro, bar mu dan je talla mu dawo yanzu nan. Mun gode. Hausawa Kano TV, tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa, sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro, ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Hausawa Kano TV ya leko wani zafin batu ne da ake ta yawo a social media, yayin da muna tare cikakken batun da kuma gaskiyar batun a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro, kar ku gaji da mu, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alama kararrawa don samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ga cikakken batun yana zuwa, samu guri ka zauna ka karkade kunnuwanka. Mun gode mai sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. To mai sauraro, kowa dai ya san wannan jarumi wato Suleiman Bosho na masana'antar Kannywood. Wannan jarumi ne mai hazaka kuma mai ganin cewa ya sa mutane a cikin nishadi wato wasan barkwanci, yayin da wasu mutanen a bayan fage suke ganin cewa domin neman kuɗi ko kuma neman viewers a kan wannan kafar sada labarai ta YouTube, suke ganin cewa za su yi abin da suka ga dama don ganin cewa sun samu abin da suke so. Shi yasa wasu mutanen daga cikin wato masu tashoshi a wannan kafar sada labarai na YouTube suke ganin cewa bar su fara ta akan wannan jarumi, yayin da wannan jarumi yanzu yana nan a raye, ba wai mutuwaye ba. Wasu ne suke ganin cewa don neman kuɗi ko kuma don neman don wannan haramun ne, ba ma kuɗi ba ma na rasa mai mazance wannan abu. Mutane suke ganin kawai suke yin ra'ayinsu, san zuciyarsu don ganin cewa sun samu abin da suke so, suke mantawa da Allah, suke abin da suka ga dama a kan wannan kafar sada labarai na YouTube. To mai sauraro, ku ci kasancewa da mu a cikin wannan channel nan mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alama kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alama kararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mai sauraro, wannan jarumi na nan a raye ras, yana nan lafiyarsa kalau, yayin da wasu mutanen suke ganin cewa hakan ya dace, shine suke abin da suka ga dama. To mai sauraro, mun gode.